sakon dai ma'aiki ne. Yana dai wa babansa ƙarya yau sai dai haramtacce. Ma'aiki ya faɗa wanda ya ƙarya a gare shi ya kauce. Tun kafin alkiyama abin duniya to ya fa lalace. Masaukin munkirin wuta ce ya ja da rasuli ya kone. Ma'aiki ne ya ce ya suka ce na towa ne fa babanka. Sannan shi ne ya ce no ka ce ya towa ce fa babarka. Ko dai kai dan aje gune goyon coci ba na dan barka. Jahilci ya tike a nan gunda tumasanci a fili ne. Na gaya muku shugaba da yantacce ne sun fila zan mala. Me za ka yi ya karu da kai tandi ne mai gidan alam. Kai ne dai mutsiyaci kake nema a gurin sa duk kullum. Amma yau wai kana ja da shi ba komai za mu je can ne. Shi ne na gano yana rabawa baya gori ishacce ne. Kai kome za ka banka gyale ba na so ko na wane ne. Ga tallan annabin mu ina zan dauna wani sabunci ne. Tura dai dan halal ba zai canja uba ko da fa ma dale. Kai malam annabin ne ka san babu zaransa. Menene yau kake bukata me ma ba to kamar kinsa. In kaki za mu so su ko ba aljanna mai gidan Musa. Na shaida har ga Allah faɗi na ba canji da ɗaɗɗe ne. Ni ranar tambulo ne a nan na fito wallahi ba canji. Tabin kauna na gada ta annabi gun babanmu mai gunji. Me tiba har da san mu tabaddal na shirya idan kaji. Wannan ran ya kafe a san annabi zalla to kaɗan gane. Dan annabi rabbana muna roƙon kai mana gafara kullum. Domin an ta da manzan ka an yi butulci ban da mu samsa. Kalle ban su ya shafe mu mun tuba domin yi tagungu. Burin ma kama annabin ka Allah ku shigo cikin aikin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ثبتنا في أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. دك الحاج AS دان زاوية السيدي شرف سان دنبلو جان أيك أتفير من زان الله صلى الله عليه وسلم.